Al'ummar Afirka, 'yan uwana 'yan Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso, Chadi, Sudan, Algeria da sauransu, ku zo mu tattauna game da batsatsalun da suke ci gaba da addabar wannan yanki, musamman game da abin da yake faruwa a yanzu haka a ƙasar Mali, wanda aka ga 'yan tawayen Azawad da haɗakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda suna ƙoƙarin kifar da gwamnati a ƙoƙarinsu wai na kafa sabuwar ƙasarsu ta Azawad. Wannan lamari ba shi ba ne farau ba, irin haka ta sha faruwa a wasu yankuna na Afirka. Najeriya ina ganin ita ce ƙasa ta farko da aka fara irin waɗannan rikice-rikice na ƙoƙarin wata ƙabila ta yi yunƙurin yankewa da sunan tana so ta kafa wata ƙasa. Sai dai hakan bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, illa ya janyo yaƙin basasa, a hallaka rayuka da karyewar tattalin arziki, wanda hallau dai ƙasashen Afirka ba su daina irin wannan yunƙuri ba. A lokaci bayan lokaci akan samu wata ƙabila ko wasu gungun al'umma suna yunƙurin cewa wai za su ɓalle su kafa ƙasarsu ko kuma su ƙwaci 'yanci a yankin da suke, wanda waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Afirka ba wai kawai suna faruwa ba ne haka kawai, suna da dalilai na faruwarsu wanda shiryayyun lamura ne. Ƙungiyoyi da suke bayyana da sunan ƙungiyoyin addini suna hallaka rayukan al'umma da sunan cewa sai dai a kafa ƙasar da za a yi shari'ar musulunci, wanda kowa ya sani waɗannan abubuwa yaudara ce, shi ma duka makirce-makirce ne waɗanda ake ƙirƙiro su domin biyan wasu buƙatu na musamman. Sai dai mafi akasari mahukunta da masu ilimi sun san gaskiya, amma al'umma gama gari mafi akasari su ne ba su fahimci wannan tsarin ba, wanda ta wannan dalili kuma mu ma kanmu muke ƙara farraƙa mu ringa samun saɓani a tsakankaninmu, musamman mu al'ummar a ƙasashen Afirka masu bambancin addini, masu bambancin ƙabilu da bambancin yankuna, wanda ake ci gaba da gwara kanmu, muna ci gaba da samun saɓani a tsakankaninmu. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan ɗan muku wani sharhi kaɗan wanda zai sa mu dawo cikin hankulanmu, wala'alla waɗanda suka ɗauki wasu abubuwa a cikin ransu za su iya sauka daga kan waɗannan ra'ayoyi nasu. A cikin wannan bidiyo da zan sa muku ɗaya ne daga cikin matasan ƙungiyar Azawad da aka kama a wannan yaƙi da ake fafatawa a ƙasar Mali, wanda ya yi bayani filla-filla bayan an kama shi, bayan sojoji da suka kama shi ba su masa uƙuba ba ko sun cutar da shi ba, sun yi treating ɗin shi yadda ya ji daɗi, wanda ya zauna ya rinƙa bayani filla-filla game da sirrin waɗannan mayaƙa, wanda ya faɗi cewa hasali ma fa Turawa ne suke ta ba su horo, Turawa ne suke ba su makamai, Turawa ne suke shirya musu waɗannan hare-haren da suke kaiwa a ƙasar Mali. Wato ma'ana su dai ga su 'yan ƙasa ne, su ne suke ikirarin cewa suna buƙatar za su kafa ƙasarsu, amma asalin aikin fa ba nasu ba ne, wasu ne daga ƙasashen ƙetare suka hauro suke shirya musu duka waɗannan abubuwa, wanda hatta su kansu ɗin yaudararsu ake. Ma'ana yau idan aka zo aka tirsasa ka aka ce ka je kai faɗan ƙwatan ƙasa, kar ka ɗauka fa kai kanka in ka ƙwaci ƙasar wai ka samu 'yanci ne, a'a, kai kanka kawai an yi amfani da kai ne domin a kifar da wata gwamnati, wanda kai ɗin kanka ma ba za a bari gwamnatin taka ta kafu ba, kai ma za ka kasance cikin yaƙe-yaƙe ne. Hasali abin da ake buƙata shi ne kawai a yi devastating ɗin ƙasar, albarkatun ƙasa a ci gaba da ɗiba har zuwa adadin shekarun da aka ga an ɗiba abin da ake buƙata, kana daga bisani a zo a zauna a ce to bari a kafa gwamnati, wacce ita kanta gwamnatin da za a kafa ba gwamnati ba ce da za a kafa wacce za ta amfani al'ummar ƙasa, sai dai su zama 'yan amshin shatan waɗannan ƙasashe, ta yadda a haka ma bayan an kafa za su ci gaba da ribatar abubuwa na albarkatun waɗannan ƙasashe. Wannan shi ne shirin Turawa. Wato Turawa mutane ne masu hikima, mutane ne masu hatsari. A da ai mulkin mallaka ake yi, kusan waɗannan ƙasashe duka suna under control ɗinsu ne, daga bisani aka zo aka ce an samu 'yancin kai, wanda wannan 'yanci dai suna ne kawai aka gan shi a baki, amma a zahirce ba 'yanci ba ne, domin hallau raba shi daidai ake ci gaba da yi na albarkatun ƙasashenmu, wanda a yanzu kuma bayan duniya ta tsinci kanta a wani yanayi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Jama'a wannan shi ne karo na farko da aka samu jagorori a manyan ƙasashen da suke mulkar duniya waɗanda ba su cancanta ba, wanda tsabar rashin cancantar nasu ne ya jefa al'ummar duniya cikin irin wannan yanayi da tsari da ake gani. An ga yadda ƙasar Amurka ta rikide ta zama wata ƙasa ta daban, wacce da tana ikirarin demokarasi, tana ikirarin kare haƙƙin ɗan adam, amma yau ƙasar Amurka ce takan iya ɗiban sojoji da makaman yaƙi a je a kama shugaban wata ƙasa, a je a kulle shi a fara ɗiban albarkatun wannan ƙasa,
misali abin da ya faru a Venezuela, an ga yadda kwanan nan ƙasar Amurka ta dira ƙasar Iran, ita ma ta far musu da yaƙi, ta karkace jagororinsu, ana maganar ita ma za a je a yi ground invasion, a ɗiba man fetur ko dai a ƙwace iko a wannan ƙasa. Bayan nan an ga yadda Cuba take kan layi, wanda ita kanta Cuba bayan an gama da Iran ana tunanin ita ma irin abin da aka ma Venezuela za a je a yi mata. Wato irin wannan tsari an wuce da shi shekaru da dama, amma yanzu Turawa suna so su dawo da irin wannan tsari. Abin da yake faruwa shi ne rikice-rikice ko'ina ana amfani da shi ne daidai da buƙatu ko kuma matsaltsalun al'ummar wannan yanki. Wato matsala ce kawai ta iko, dole ni zan kasance super power, ni zan dinga sarrafa duniya, duk wanda ya yi yunƙurin aikata haka sai na kai shi ƙasa. Ƙasashe kuma da Allah ya musu albarkatu na arziki, za mu duba menene matsaltsalunsu sai mu kai musu irin wannan matsalar, mu saka su cikin ruɗani, sannan mu ringa ɗiban albarkatunsu. Bari mu fara da ƙasashen Turawa kafin mu koma ƙasashen Afirka namu kenan. Idan kuka kalli faɗan da ake yi a yanzu, faɗa ake yi tsakanin ƙasashe guda 3 zuwa 4 zuwa 5, amma faɗan ya fi ƙamari a kan ƙasashe guda 3, shi ne Amerika, China da Rasha. Waɗannan ƙasashe su ne manyan ƙasashe a duniya da babu kamar su a fannin soja da fannin tattalin arziki, wanda ƙasar Amurka a wannan karo, ƙasar China ta mamaye ta, ta yi mata fintinkau a fannin tattalin arziki, ta yadda ta rinƙa shirya abubuwa a ƙarƙashin ƙasa ba tare da ankara ba. Ƙasar Amurka kawai sai ta tsinci kanta a cewa an mata nisa. Ƙasar China ta ƙi yadda ta shiga kowane irin yaƙe-yaƙe, kawai tana ci gaba da gina kasuwancinta ne a faɗin duniya da kyakkyawar alaƙa da sauran ƙasashe, wadda yanzu idan kuka kalli ƙasar China, babu wata ƙasa a faɗin duniya da ƙasar China ba ta yi dominating ba, ta hanyar shigar da wani abu da za a rinƙa siya ana amfani da shi a wannan ƙasar. Idan kuka kalli yankinmu ma na Afirka, ina jin a cikin kashi 100, kashi 80 abubuwan da muke amfani da su, abubuwa ne waɗanda ƙasar China kawai take ƙirƙira, wanda kuma hakan kullum ƙara haɓaka tattalin arzikinta yake yi. Ita ko ƙasar Amurka ta shahara ne kawai wurin ƙera makaman yaƙi, ta saida muku, ta rinƙa samun kuɗi ta waɗannan hanyoyi. Idan za a sai makami ne haka kawai babu gaira babu dalili, dole sai da kwai yaƙe-yaƙe, wanda idan da kwai waɗannan yaƙe-yaƙe shi ne fa za a rinƙa tururuwa ana zuwa ƙasashensu ana siyan makamai, wanda dole za ku ga ana faɗa tsakanin wasu ƙasashe, wanda magana ta gaskiya duk conspiracy ne. Za ku ga ana ƙoƙarin haɗa maƙoci da maƙoci, wato ƙasa da maƙociyarta ana ƙoƙarin haɗa ta faɗa, kamar yadda aka ga Rasha da Ukraine, asali 'yan ƙasa ɗaya ne aka farraƙa su, aka haɗa su faɗa, yau shekara 4 ana gwabza yaƙi. Kwanaki aka yi yunƙurin haɗa faɗa tsakanin Pakistan da India, su ma dai aka fara wannan yaƙi, daga baya aka tsagaita. Ga China da Taiwan ana ta ƙoƙari sai an haɗa su faɗa yaƙi, ana ta takun saƙa. Ga North Korea da South Korea ana ta ƙoƙarin haɗa su faɗa, kullum dai waɗannan suna ƙirƙirar makamai, waɗannan suna neman makamai. Wato kamar ita North Korea ƙasa ce da take cin gashin kanta, kusan technology ɗinta da fikirorin makamanta duka a ƙasarta ake ƙirƙira. Amma South Korea fa, mafi akasari ilahirin makaman da suke takama da su suna siya ne a gurin ƙasar Amurka. Ita kuma ƙasar Amurka a wannan ɗan tension ɗin da yake faruwa, ribar da take samu kenan. Haka Taiwan da China. China babbar ƙasa ce da duka abubuwan da ya kasance na military da ita take ƙirƙira da kanta, ita kuma Taiwan ne ma take ta kare kanta. A ina take samun makaman da take tunanin za ta iya kare kanta da ƙasar China? A hannun ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ce take bulbulo mata makamai, tana siya na biliyoyin kuɗaɗe, wanda a kwanaki an yi maganar ƙasar Amurka za ta saida ma ƙasar Taiwan makamai da suka kai na kimanin dala biliyan 12. Yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine yaƙi ne wanda ya shafi manyan ƙasashen duniya da Amurkan da ƙungiyoyin NATO, amma kuma a ina ake siyan makaman da ake bulbulawa a je cikin Ukraine a yaƙi da su? Hatta ƙungiyar NATO idan suka haɗa kuɗaɗe za a siya makaman da za a je a kai ƙasar Ukraine, a ina ake siya? A hannun ƙasar Amerika. To jama'a, wannan shine strategy ɗin da ƙasar Amurka take amfani da shi gurin samun dukiya, ta fi kowa ƙarfi a duniya kawai hanyar sai da makamai. Ita kuma ƙasar China different strategy take amfani da shi, wato ma'ana ta raja'a ne gurin saye da siyarwa, kasuwancin da babu cuta babu cutarwa a cikinsa. Kai hatta al'ummar ƙasar China, ƙasar Amurka suna amfana da irin kasuwancin da ƙasar China take yi da su. Misali, bari muku misali da kamfanin Tesla, wanda kamfani ne da yake ƙere-ƙere na zamani, abubuwa na zamani, motoci masu amfani da wutar lantarki, masu amfani da hasken rana da abubuwa makamantan haka. Motar da za a ƙera a kamfanin Tesla za a saida ta misali a dala 10,000, to ƙasar China za ta iya ƙera mota the same irin wannan motar, qualities iri ɗaya, abubuwa ɗaya za su iya aikatawa, kuma ta ƙirƙire ta a dala 5,000.
wanda wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasar Amurka ta ga cewa fa an bar ta a baya sosai, ta fara yunƙurin ko ta wace irin hanya sai ta karya tattalin arzikin ƙasar China. Shi ne bayan hawan shugaban ƙasa Donald Trump aka ga an fara yaƙi akan tariff, wato haraji wanda ƙasar Amurka ta bujiro da shi na babu gaira babu dalili. Ma'ana ita abin da ta yi la'akari da shi shine mafi akasari ba ta raja'a bane akan ita ta ƙirƙiri kayan amfani ta je ta kai ƙasar ku, balantana idan kuka sa tariff hankalin ta ya tashi. Ita dama makamai ta fi saidawa, to ma'ana ku da kuke ƙirƙiran kaya na kasuwanci na yau da gobe da al'umma za su amfana da shi, ku ne nan kuke jigilar kayayyaki ku rinƙa shigarwa ƙasanta da ƙasashen da take da mu'amala da su, wanda da ta sa harajin tariff yanzu waye zai fi shan wahala akan wannan haraji? Ƙasar ku kenan. To ta wannan salo ta yi ƙoƙari take so ta karya tattalin arzikin ƙasar China, amma ƙasar China ta yi retaliating, ta rinƙa duba ita kuma menene abubuwan da ƙasar Amurka take siya a ƙasarta wanda da shi ta dogara a tattalin arzikinta ko kuma ƙera abubuwan da take ƙerawa na makamai. Gallium ɗaya ne daga cikin sinadaran da ƙasar Amurka a kaf abubuwan da take amfani da su na electronic warfare da shi ake amfani, wanda duk duniya gallium kashi 90 yana ƙasar China. A ƙasar China da ta ga ana nema a karya tattalin arzikinta, ita kuma sai ta sa dokokinta akan wannan akan sinadarin gallium, wanda ƙasar Amurka ita kuma a nan tattalin arzikinta ya nemi ya karye, domin dole ita ma tana buƙatar wani abu a ƙasar China. Idan China tana buƙatar ta ƙera abu ta kai cikin ƙasar Amurka a siya, to ita kuma in ta saka harajin tariff, ita kuma China tana da abin da ƙasar Amurka ko me ake amfani da shi a fannin ƙirƙire-ƙiren makamai, drones, kai duk abin da kuka sani na nau'in makamai dole sai an yi amfani da wannan sinadari, wanda shi kuma wannan sinadari mallakin ƙasar China ne. To kun ji yadda aka dawo kan teburin sulhu bayan ƙasar Amurka ta sha wuya an buga ta gane cewa ba za ta kai labari ba, wanda a nan ne kuma wannan haraji na tariff ya ɗan sauƙaƙa. Ita ko fannin ƙasar Rasha, ita ma dai the same ƙasa ce mai tafiyar da abubuwa irin na ƙasar Amurka, sai dai ita ƙera makamanta ba tana yi bane kawai zalla ta rinƙa saidawa mutane ko kuma tana haɗa rikici ana yaƙi. Ita ƙasar Rasha baya ga ƙera makamai na ƙoƙarin kare kanta, kuma a ce duk duniya babu wacce ta fi ta ƙarfi a fannin ƙera makamai, tana da tattalin arziki na man fetur da gas, wanda wannan shine ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Rasha, kuma da shi take samun kuɗaɗen da take ƙera makaman da yanzu a duniya ake hasashen cewa babu masu kamar su. Wanda ita kuma ƙasar Amurka da ta kalle ta ga me za ta karya ta, shine ta jefa yaƙi tsakaninta da Ukraine, wanda wannan yaƙi a yanzu haka ana maganar shekara 4. Ba iya yaƙin bane kaɗai ƙasar Amerika take cin moriya na saida makamai ana amfani da su, a'a har da sanction takunkumai da ta rinƙa sa wa ƙasar Rasha na sai ta maida ita ƙasa babu komai na tattalin arziki. Ma'ana fetur ɗinku ta sa sanction a daina siya, gas ɗinku ta sa sanction a daina siya, kasuwanci da ku ta sa, to kun ji irin salon da ta yi amfani da shi take so sai ta ja ƙasar Rasha a ƙasa. Wato jama'a ku rinƙa fahimtar mafi akasarin abubuwan da suke faruwa a duniya matsala ce ta iko. Kowace ƙasa da irin abin da ake amfani a karya ta da shi. Jama'a wannan shi ne a fannin ƙasashen Turawa da irin tsari da system ɗin da ake amfani gurin devastating da ƙwace iko a hannun 'yan uwansu manyan super powers. Mu dawo yankinmu na ƙasar Afirka. Mu ko yankinmu na ƙasar Afirka sun daɗe suna amfani da salo na hanyar ta'addanci. Ma'ana za a zo a ƙirƙiri ƙungiyoyi na ta'addanci a yankunanmu. Misali a zo a ƙirƙiri wata ƙungiya ta jihadis, wanda wannan ƙungiya za ta zo ta rinƙa fafatawa da gwamnatin ƙasa, ta yadda hakan sai ya tarsasa gwamnatocinmu su rinƙa zuwa wurin waɗannan manyan ƙasashe suna siyan makamai. Wato za su je su sai makaman da suka ƙera da kuɗinsu. Ƙasashen Afirka za su je su yi makaman da waɗannan ƙasashe suka ƙera, sannan kuma su zo su yaƙi 'yan ta'addan da su waɗannan ƙasashen ne suka ƙirƙire su. Kun ga kuɗinmu irin da aka ce misali wanda aka samu revenues da aka samu ta hanyar albarkatu, sun turo mana 'yan ta'adda su zo su yaƙi al'ummanmu, sannan kuma mu je wurinsu mu siyo makamai da waɗannan kuɗaɗe. Sannan haka zalika bayan abubuwa sun yi escalating sun yi tsamari, sai su ce ai waɗannan 'yan ta'adda iya ikonku kaɗai ko ƙarfin sojanku da teknolojinku ba zai iya ba ku dama ku yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ba, saboda haka za su taimaka za su kawo muku sojojinsu cikin ƙasashenku domin su taimaka muku yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, wanda bayan waɗannan sojoji sun zo
za su nemi a ba su izini su kafa airbase, wanda a ƙa'idar airbase ɗin ƙasashen Turawa kowace irin ƙasa a duniya ka ji an ce nan airbase ɗin wata ƙasa ne, to wannan airbase ɗin shi ma tamkar ƙasar waɗancan Turawan ne. Ma'ana kai da kake ƙasarka aka kafa wannan airbase ɗin, ba ka da access ko iko da wannan airbase ɗin, ba za ka shiga ba ko ka yi bincike ko ka ce nan yankinka ne, dole sai dai su kasance under control ɗinka. Ƙa'idar airbase ba haka ake yin shi ba. Wanda su idan suka ƙirƙiri base yana nufin ga shi dai kai suka zo taimaka, amma nan territory ɗinsu ne, ƙasarsu ce, suna da iko da shi, zai kasance yana da secrecy, ba ma za a ba wa sojojinku dama ko izini su iya shiga wannan base ɗin ba, domin wannan guri kamar suna nufin sirrin ƙasarsu ne. To da nufin cewa za su taimake ku kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, haka za su rinƙa bincike kala-kala na gano irin albarkatun da Allah ya muku, su yi da kansu kuma su yi amfani da maciya amanar ƙasarku, wanda bayan sun gano abubuwan da suke buƙata, shi ne za ku ga wani guri kawai yaƙi ya ɓarke na ta'addanci babu gaira ba dalili, ko kai ku ga 'yan daɗi bindiga ba ku musu laifin komai ba, babu abin da suke buƙata a gurinku illa rayukanku, ko su karkashe ku su kore ku daga wannan guri. To waɗannan duk yana ɗaya daga cikin salo da ayyukansu na su je su ɗibi abubuwan da suke buƙata. Kai wani abin ma a jikin dabbobi ake ɗiba, mutanen mu duk ba su sani ba. Wani abin a ƙarƙashin ƙasa ake ɗiba, wani abin a cikin ruwanmu da muke da su irin a cikin dajikan Afirka a nan suke ɗiba, wani abin gashi nan dai kala-kala da sauransu, hanyoyi da dama suke bi suna ɗiban irin waɗannan albarkatu, wanda da irin waɗannan hanyoyi suke bi suna azurta ƙasashensu. Ƙasashen da kuma suka ga abin da suke buƙata yana da yawa a ilahirin faɗin ƙasar, a yi devastating ɗin wannan ƙasar, a haɗa yaƙin basasa ta yadda ƙasar za ta ruɗe, a kwashe shekaru ana wannan ɗauki ba daɗin, gwamnati ba ta yi stability ba, can gefen ya ce ƙasa ta ce, can gefen ya ce ƙasa ta ce, su kuma su ci gaba da kawo makamai suna saida ma nan gefen, suna saida ma wannan gefen, suna ɗiban albarkatun da Allah ya ba ku. Jama'a wannan shi ne tsarin da irin waɗannan ƙasashe suke amfani da shi, suna ci gaba da bautar da Afirka. Wato a maimakon ma su mana adalci, ba sai sun zo sun sa mun zubar da jini ba, mafi akasari ba mu da technology ko fasaha da za mu iya sarrafa wasu abubuwa da Allah ya hore mana, ko kuma mu gano ma amfaninsu. Why not su zo su haɗa kai da gwamnatocinmu, su nuna mana cewa ga abin da suka zo suna buƙata, amma za su siye shi da daraja ko wani kuɗi mai tsada, wanda mu kuma ko da a ce ba ma ƙirƙire-ƙirƙire za mu ci gaba da yi ba, a ce mu ringa amfanar da ƙasarmu ta hanyar gina tituna, ta hanyar inganta harkar karatu, ta hanyar inganta asibitai da dai wasu abubuwa da mu ko iya su aka bar mu da su irin na morar rayuwa mun more. To amma ina, ba za ma a bari hakan ta faru ba, ba za a bari rayuwarmu ta inganta ba, sai dai a rinƙa a kashe al'ummarmu, a ringa ɗiban albarkatunmu, kuma mu muna biyan farashi da rayukan al'ummarmu. Wato jama'a wannan shi ne ake kira zalunci kan zalunci. Wato wannan shi ne tsarin da waɗannan ƙasashe suke amfani da shi tsawon shekaru. Ƙasar Afirka babu tsaro, babu ci gaba, babu ilimi, babu harkar ƙere-ƙere, babu kamfanoni, babu wasu abubuwa da za mu iya amfana ƙasashenmu da shi, wanda wannan tsari tuntuni ya kamata a ce an samu wasu mutane jajirtattu da za su yi ƙoƙarin dakatar da shi. Wanda a dai halin da ake ciki a yanzu, waɗanda suka yi yunƙurin yin haka shi ne ƙasashe ƙwaya uku rak, shi ne Nijar, Mali da Burkina Faso, wanda waɗannan ƙasashe irin wannan abubuwa da ake yi ne a Afirka suke ƙoƙarin dakatar da shi. Amma duk ƙasar da kuka ji ana maganar demokarasi, jama'a ba demokarasi ake ba, 'yan amshin shatan Turawa ake ɗorawa su zama karnukan su ci gaba da ɗiban albarkatun wannan ƙasa suna miƙa musu, mu kuma muna zama cikin fatara da talauci mara ƙarshe, babu ilimi, babu aikin yi, ta yadda za a zo a baka bindiga, a baka 10,000 ka je ka kashe al'ummarka da kake rayuwa a cikinta. Jama'a wannan shi ne kaɗan daga cikin salon da waɗannan mutane suke amfani da shi. Sai kuma batu na biyu da nake so in ƙara haska mana shi ne mas'ala ta addini. Wato mas'ala ta addini na ɗaya daga cikin kuma abubuwan da ake yaƙar dukkan wani mutum mabiyin addinin Musulunci a faɗin duniya. Idan kuka kalli exactly abubuwan da suke faruwa a yanzu haka, a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen da suke cikin bala'i da uƙuba na rayuwa na yaƙe-yaƙe, ƙasashe ne na musulmi. Idan muka dawo nan Afirka, ku tsaya ku kalla da kyau, kaf ƙasashen da ake waɗannan yaƙe-yaƙe, ƙasashe ne nawa? Ƙasashe ne na musulmi. Wato wannan ma wani salo ne na fikira da ake ƙoƙarin amfani da shi gurin rusa addinin Musulunci da musulmai. Mafi akasarin ƙungiyoyin da ake cewa ƙungiyoyi ne na 'yan addinin Musulunci, duniya ta shaida cewa ba ƙungiyoyi ba ne na addinin Musulunci, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci,
mun kawo muku hujjoji da dama da dalilai a bidiyoyi da muka muku da yawa wanda yake nuna cewa waɗannan ƙungiyoyi ne da waɗannan ƙasashe suke sponsoring ɗinsu. Hatta ɗan wannan abin da ya fara a ƙasar Mali na kawo misali da cewa waɗannan 'yan tawayen Janim ɗin da ƙungiyoyin Al-Qaida da suka haɗa kai suka kawo hari ga ƙasashen da suke ɗaukar nauyinsu. A nan Najeriya ƙungiyar Ba Boko mun faɗi cewa ɗan majalisa Amurka Scott Perry ya faɗi cewa su suke ɗaukar nauyinsu. Kun san menene hikimar su? Wato jama'a abin da ya sa su ba su damu da addinin Christianity ba suka damu da addinin Musulunci. Addinin Musulunci na ɗaya daga cikin addini ƙwaya ɗaya tallintal a faɗin duniya da yake da tafiya da tsari na shari'a na mulki. Wato addinin Musulunci ne kaɗai idan ya haɓaka a ƙasa aka ce za a yi rayuwa bisa tsarin addinin Musulunci to akwai dokoki da suke tafiya da wannan tsari na addini. Ma'ana za a iya shari'ar Musulunci. Me shari'ar Musulunci take hanawa? Za ta hana shan giya, za ta hana caca, za ta hana zinace-zinace. Matsaya akan waɗannan abubuwan ƙwaya uku rak su ne manya-manyan dalilan da ya sa ake yaƙar addinin Musulunci. Kun san hikimar su? Waɗannan abubuwa sun ci karo da kasuwancinsu na zamani wanda su kuma a duniyan nan babu wani abu da yake tattalin arziki ne da za su mora ko suke cin riba da shi sama da waɗannan abubuwan da na jeranto muku. Mafi akasarin ƙasashen Turawa ba su raja'a gurin ƙere-ƙere da taimakonku akan wani abu da za su ƙirƙira al'ummarku ta amfana da shi ba. Sun fi ƙirƙiran abubuwa na sharholiya da shagali wanda ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci. Idan suna so su yi dominating ɗin ƙasashen Larabawa, su yi dominating ɗin ƙasashen da akwai addinin Musulunci, kada abin ya yaƙi kasuwancinsu, dole sai sun yaƙi addinin Musulunci, sai sun yaƙi shari'a. Wato kun ga idan akwai shari'a, hotel babu, zinace-zinace da za a yi a cikin hotel ɗin nan babu, caca babu. Kun sani cewa kamfanin caca a duniya yana ɗaya daga cikin kamfanin da yake azurta ƙasashen Turawa. Duk wani game da kuka sani a faɗin duniya yana da alaƙa da caca. To idan aka ce ana shari'ar Musulunci babu caca. Sannan giya, kamfanonin giya na faɗin duniya duka mallakin waɗannan ƙasashe ne. Idan aka ce ƙasa ana shari'ar Musulunci za ku ga wannan ƙasar ba za a sha giya ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan fa da aka yi ƙoƙari a implementing a ƙasar Saudiyya. Misali ko da a ce ba za mu ce ku masu tsatsauran ra'ayin addini ba ne, to ku ɗan sassauto mana wasu abubuwa da al'ummarmu suke ɗan yi ko kuma yake kasuwancin mu ne ku ɗan bari a rinƙa yi. Misali a cikin Saudiyya a ɗan bari a rinƙa shan giya, a ɗan bari a rinƙa ɗan yin caca, a ɗan bari a ɗan gina hotel, a ɗan bari a gina gurin shaƙatawa. Jama'a ku je ku duba duka waɗannan abubuwan su ne abubuwan da aka rinƙa ƙoƙari a implementing a ƙasar Saudiyya domin kada a kira su masu tsatsauran ra'ayin addini. To wannan shi ne babban dalilin da ya sa ake yaƙar addinin Musulunci ko kuma ake ƙirƙirar wasu ƙungiyoyi da sunan wannan ta yadda za a ce ba za a bari addinin ya tasiri ba, balantana har a ce a kafa shari'a. Kawai za ku ji ana shari'a ta'addanci, shari'a kaza. Me a cikin shari'a? Babu wani abu a cikin shari'a da baya taimakon rayuwar ɗan adam. Babu shi ko ƙwaya ɗaya. Babu wani ta'addanci. Idan maganar yanke hannu ne to ba sai ka yi sata za a yanke maka hannu ba, kar ka yi mana. Idan da gaske an yi shari'a ana yanke wa mutum hannu, waye zai je kuskure sata? Ai ta zama haramiyarsa kenan. Nan kuma Lagos a arewacin Najeriya da suka saka dokar duk ɓarawon da aka kama ko 1000 sata ku ga an kama shi an sa mai taya. Jama'a ɓarayi nawa ake ci gaba da samu? Da shari'ar yanke hannu da shari'ar ƙona mutum da taya wacce ta fi zama hatsari? Waccan ta fi hatsari. Amma saboda irin matakan da ake ɗauka akan masu yi kun ga an ci gaba? Ba a ci gaba ba. Jama'a wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa. Bidiyo guda ɗaya ba zai bani dama in ci gaba da muku sharhi da bayanai akan asalin conspiracy da abubuwan da ake shirya mana ba. Insha Allahu zan ƙara yin bidiyo na gaba domin ci gaba da faɗaɗa bayani wasu abubuwan mun fahimce su domin mu samu haɗin kai a tsakanin al'ummarmu na Afirka gabaki ɗaya.